mutuna fa cewa ita a rayuwa duniya ba tabbas. Yaron da ya zama maraya a yau babansa ya rasu, shekaran jiya mai yiwa baban bai ma tuna mutuwa ba a rayuwa. Mutane da dama ita fa tsakanin rayuwa da mutuwa kyaftawan ido ne. Kawai yanzu ka ga an maka wani ya rasu, wani abu ma kawai sai ka dauka fa wallahi kan ba da gaske bane, sai ka dauka fa wani fa in na je fa zan ganshi, kuma wallahi ba za ka ganshi ba. Wata mutuwa sai ka ce wane kai ta tunanin moments da kai spending tare da shi, yanzu wane wani ma sai ka tuna ga last text message da ya maka. To yadda ta zo masa babu zata fa haka za ta zo maka. Ita kuma rayuwa yadda kai wani haka ake maka. Wajibi mu duba wannan. Mutuwa wa'azi ne. Iyayenmu sun rasu, wani wuri ƴaƴa sun rasu, wani wuri yayu sun rasu, wani wuri kanne sun rasu, makwabta sun rasu, makwabta a gida da a masallaci da a ofis da a kasuwa. To mutuwan nan wa'azi ne, wata ran fa za ta zo gare ka, za ta zo gare ni, za ta zo gare shi. Zaka nemo a ci, zaka nemo a sha, zaka biya kuɗin makaranta, zaka bada wajen zama, zaka biya kuɗin makaranta, zaka biya kuɗin magani, zaka kai su asibiti. To idan fa kai baka jin daɗin duniyar, amma samuwarka duk kuncin da kake ciki wasu kuma shine jin daɗin nasu. Ran da ku aka ce babu kai, to asirin su ya tono, shine akthiru dhikra hazimil lazzat. Annabi yake cewa wa ma zakarahu abudun fi dhiqin illa wasa'ahu alai. Annabi yace duk wanda ya ji duniya ta masa kunci, ya shiga damuwa na talauci ko abin da ya kama da wannan, annabi yace in ka tuna mutuwa ka gane fa cewa nan duniyar ma fitar za a je a sa ka a rami abun ne sai ka ji kuncin ya tafi. Dan ka tuna me, ka tuna kuncin rami da tambayar kabari da filin kiyama. Yace wa ma zakarahu fi sa'atin illa dayyiqahu alai. Babu wanda zai tuna kuma mutuwa yana cikin wadata face sai ya ji kuma duniyar ta yi me, ta yi kunci gare shi. Ita mutuwa tana check and balance ne. In duniyar ta yi daɗi, mutuwa sai da zaga maka fa daɗin nan ba dindindin bane ba, akwai ran da zaka bar duniyar ma. In ta yi kunci fa, mutuwa da ce ai no condition is permanent. Ita ma duniyar zaka bar ta ai, to sai ka ji abin yayi sauki. To ita tsarin mutuwa kenan. Duk minti ɗaya biyu ka tuna ta. Tunatan kuma shine mu ɗauki mataki. Mataki kuma shine mu kula da marayun wasu, mu zama mu ne iyayensu. Idan muka yi wannan, to idan muna raye ko bayan mutuwar mu, Allah ta'ala zai kawo masu kulawa da mu da kuma marayun da muka bari a baya, wanda ita ce rayuwa ta imani.